danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa akan tashar mu ta ɗan Kwangila TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Tallahi ni wallahi ban gane wannan ba. Ka san mu da ba boko muka yi ba, duk a karkara muka tashi. Gaskiya na samu wani ya duba mun wani abu. Gashi dai ita ce ta mun dai budurar ta mai sadin, amma dai wallahi ban fahimta. Kai. Bari dai in samu wani dai. Gaskiya. Malam salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ina ga kai da ganin ka na san ka dan yi boko. Wallahi budurwa ta ce ta mun mai. Ni dai jiya Hausa ta mun tace in tura mata kuɗin anko. In tura mata da Allah ni wannan yanzu turanci ta mun dai ga nan dai wani abu ne haka mai dan design din love haka dai. Ka sani dai. Okay, to bara duba ma. Yawa dan duba mun. Tun da zai ke karkarwa samu wanda zai duba mun saboda ni ka an tawo me zai kawo hankali na tashi yake. Wallahi. To ya sunan budurwar ta kan? Sunanta Fatima. Fatima Adam. To sunan dai gashi ya zo ɗaya da yanda ka faɗa. Fatima Adam ɗin. To amma ai sunan namijin shi Ahmad Suleiman na gansa. To ai ni ba Ahmad Suleiman sunana ba. Ni Mustapha nake. Mustapha Yahuda nake amma a mesa din ba na kawata ta turo mun bane. A'a wannan dai na sunan da ka faɗa min ne. To ka gane irin engage din nan ne da ake yi irin an ba da ita din aure za a yi. To fa amma gaskiya ka sha kusa fa gai. to amma dai Allah ka sha kusa. Sannan ka ji? Malam nagode.